ga zaɓina mai faranta raina. Ke ɗai ce ki kaɗai nake wa ƙauna a cikin zancen soyayya. Na kamu ya shiga zuciya, ke ce abar ƙauna ta ba za na canza ba. Alkhairi ne na samun ki, kyautar Allah ba za na raina ba. Alkhairi ne na samun ka, kyautar Allah ba za na raina ba. Abin da ke raina ya zama dole buɗe shi, cikin manya kai ka saka ni na yi goshi. Abin da ciwo wanda nake so in ya bar gashi, kai na barwa komai nauka aje ka in tashi. Muradin na kai ne, ka zo ka ban kyauta wacce ba za na manta ba, baby na. Ki zo mu gaisa 'yan mata, ki gyara daurin dan kwali. Kaunar da dai miki ya faro ta kasa ya koma kololi. Ba kya gudu na kin karɓe na yadda na zo tun wasuli. Muradina ke ce mai tawankali, a bar sona kubina. Rayuwa ta lalace rana ɗaya don ban ganki ba. Ka zo mu zauna, ai ya fi zama na sabawa. Ki zo mu zauna, ai ya fi zama na saba. Kana da canji, wani ɗan abu ne na taunawa. Kawai ki nuna ki ga aiki nan da karewa. Rayuwa ce wata ranka haɗe da dacewa. Ni ina jin ke ce komai na ba zan miki karya ba.